laushi ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi. Abin da ya sa ka ga na zo har na zo kofar gidan kuma in ci har na shiga ina so ba wai kan raɗi soyayya ta ko ni akan kan kyauta kawai ina duba da yanayi da mahaifina ne ya bani umarni da zo kula ki ko saurare shi yasa kika ga ina zuwa wajen ki ba wai wani abu ne haka kawai abin da nake so da ke ki haƙuri da Allah. Dakata na gaya maka bana son ka kamar yadda mahaifinka ya gaya maka ka je gidanmu ka ce kai kake so na. Mahaifinka ne ba mahaifina ba. Na gaya maka bana son ka. Duk ni kadai ce mace a duniya, duk ga mata nan a duniya ba za ka ce kana son su ba sai ni. Na ce bana son ka, ana soyayya dole. Na fahimce ka. In dai ka biya maganar mahaifinka ko ka aure ni in ya ce ka karo wata karawa za ka yi. Yake nufi kenan kada in bi umarnin mahaifina saboda ina auren ki ko saboda ina zan aure ki? Dole duk ɗa na gari yana son ya ga ya bi maganar iyayensa. Ke ma inda so samu ne kamata yake bi umarni ya fi miki, inda kin san cewa haɗuwa ta da ke haɗuwa ce ta gemu da gemu ta manya ne, ba wai na ganki ko kin ganni ba ne. Haka yana ganin ki kwantar da hankalinki ki zubar da makamanki a zo a yi magana. Na gaya maka ba na son ka. Kin fi son ki rinka kula wayansu? Na fi son in kula, zuciyata akwai wanda take so, ba na son ka, ba na so ka ci gaba da mu'amala da ni. Maganar mahaifinka da ya yi maka ba ita ce za ta sa na aure ka ba. Kai mahaifinka ne, ni ba mahaifina ba ne. Dakata malama, kake wuce gona da iri. Duk abin da zaki banda taɓa mutuncin iyaye. Ni na san darajar su, in ke baki san darajar iyayenki ba to ni na san darajar nawa. Kada ki wuce gona da iri, kada rashin mutunci ya tashi ya wuce kaina ya koma kan iyaye. In banda ma mahaifina ne ya sa in zo kula ki da ba zan su saurare ki. Amma yanzu abin da nake so da ki kwantar da hankalinki, zan je in same shi da abin da kika gan kamar a kunnen sa. Dan haka idan bai ban umarni in sake dawo ba, ke da gani na har abada kuma sai kin yi nadama. Kin ga tafiya ta. Ba nadamar da zan yi, dan haka ba na son ka kuma ba zan so ka ba. Ba na buƙatar zuwanka, kada Allah ya sa ka dawo. Me da Allah malam kana wani kallo na sama da ƙasa kaman wani wanda kake zargi na. Da Allah malam ta Allah gafarcin Allah. Abin ƙi daban haushi mai sa jiki laushi. Ke faruwa ne? Baby wannan ne wanda aka yi mana alƙawarin aure da shi. Shi ne ya zo. Ba na son shi baby, zuciyata ba ta son shi. Kai nake so, kai zuciyata ta amince da kai. Dakata, baby ne ke faruwa ne ban gane ba ta. Ta san ba na son sa, zuciyata ba ta son sa. Kai zuciyata take so, kai zuciyata ta amince da kai. Daman na san cewa ko mummuna al'amarin da yake faruwa. Dama kin san cewa wannan mutumin ba ku rabu da shi ba, kika bani na zo nan gidan. Ka sani zuciyata ba ta son sa, kai nake so, kai zuciyata ta amince da kai. Ba na son sa, ba na son mu'amala tare da shi, kai zuciyata ta amince da kai. Kin san mun yadda zuciyar ne da ke ba za mu taɓa rabuwa ba. Saboda me za ki ci amana ta, kin san cewa kuna tare da wannan mutumin kuma kika sani na zo gidanku. Da na san na yi nadamar zuwa gidanku. Ba za ka gane ba. Ba na son sa, na gaya maka kai mun yi wa zuciyoyinmu alkawari tsakanina da kai. Babu wata zuciyar da za ta cutar da kai. Ina son ka, ba zan iya rabuwa da kai ba. Ka san ba zan cutar da kai ba. Zuciyata kai take so, ba ta mararin kowa in ba kai ba. Ba na son sa, kai na amince da kai, zuciyata kai take so ba shi ba. Naji. Za ki yi alkawari duk abin da na faɗa. Na yi maka alkawari duk abin da zuciyarka za ta faɗa ne zan amince da shi, ba zan guje shi ba. Alkawarin soyayya. Alkawarin soyayya ne tsakanina da kai.
kin yi alƙawari ba za ki cutar da ni ba kuma ba za ki taɓa rabuwa da ni ba. Na yi maka alƙawari ba zan cutar da kai ba kuma zan rabu da kai. Soyayyar zuciyarki kin yi alƙawari kin mallaka ni kuma ba za ki taɓa rabuwa da ni ba. Soyayyarka ta zauna a zuciyarta. Na yi maka alƙawari ba zan taɓa iya rabuwa da kai. So da numfashi abin ƙi da ban haushi mai sa jiki laushi ba a daina kuka ba. So da numfashi Allah ne ya jarabce ni da sanka, shi yasa kaga ina tunaci a kanka kuma na tabbatar da cewa soyayyar da nake cikin ta ban san me yasa ka buka tsane ni ba. Ina son ka, idan na rasa ka ban san me zai faru da ni. So da numfashi abin ƙi da ban haushi mai sa jiki laushi ba a daina kuka ba. So da numfashi. Magana ta gaskiya, in nace zan aure ki na yaudare ki, domin kuwa mahaifina ya riga ya yi min zaɓin wata baki. Wannan shi ne abin da nake ganin zan iya gaya miki magana ta tsakanin da Allah. Kawai dai ki haƙuri, kawai ki haƙuri, domin kuwa ba zan iya tsallaka maganar mahaifina ba. Da abin da zan yi so nake in zama ɗa nagari ta yadda zai yi alfahari da ni ma kuma wata rana in yi alfahari da na bayana. Ki haƙuri, Allah ya baki wanda yake son ki, ku zauna tare. Yawa fito Shamsiyya. In kika fito za ki dan tsaya fi dariya, ai shine saurayinki. Wai wane ji tana rinki? Amma ni ba zan dariya ba ko? Za ka yi dariya. Kai in ka ganta yanzu kallon zargi kake mata. Tunda kaga fitowa ta kuma kaga ina. Yawwa, to dan rinka kallon sa ya wuce fulani. To fito Shamsiyya. Dan yi raka. Action. Wai ni? Ita za ta maimaita faɗa mai haka. A zuwan kana kallon ɗauka. A'a ki ci gaba kawai ki bula kawai duk abin da ya samu kawai ni dai hankali na yana kai. Ba yadda zaki ki ba ruwanki. In ta gama ta rufe sai ka dora da. Abin da ya zo ranki na soyayya ki faɗa kawai. Ba ki yake haskawa ba. Me yasa kake mun Na san kawai jira kake ko ka ga yadda zan yi kawai. To ai ga wada kawai sai wani mutum kake. Ka taho daga nan haka ka wuce. Tsaya a nan ke. Je ka. Taho ke ma. Wuya. ina son ka ba zan iya rabuwa da kai ba. Kullum kina yawan gaya ni wannan kalma har yanzu. No. To, za ki min alkawarin da abin da na faɗa sai ka ɗora hannunka a kirji. Rolling action. Naji. Za ki min alkawari duk abin da na faɗa. Na yi maka alkawari duk abin da zuciyarka za ta faɗa ne zan amince da shi ba zan guje shi ba. Ina son mu zauna da ke na har abada. Alkawarin soyayya. In na faɗa ka faɗa sai ta faɗa. Alkawarin soyayya. Alkawarin soyayya. Ki tabbata. Dauke. Alkawarin su. Muna dungule da to zai. A'a. Alkawarin soyayya. Ka faɗa sai ta faɗa. Alkawarin soyayya. No wait. Kuje. Alkawarin soyayya. Alkawarin soyayya. Alkawarin soyayya ne tsakanina da kai. Kin yi alkawari ba za ki cutar da ni ba kuma ba za ki rabu da ni ba. Kin yi alkawari ba za ki cutar da ni ba kuma ba za ki taɓa rabuwa da ni ba. Na yi maka alkawari ba zan cutar da kai ba kuma zan rabu da kai. Soyayyar zuciyarki kin yi alkawari kin mallaka min ita. Soyayyar zuciyarki. Soyayyar zuciyarki. Soyayyar zuciyarki kin yi alkawari kin mallaka min kuma ba za ki taɓa rabuwa da ni ba.
soyayyarka ta zauna a zuciyarta. Na yi maka alƙawari ba zan taɓa iya rabuwa da kai. Ajiya zuciya kai fara'a ta fara'a. Yanzu dai zuciyarka in ce ta yi sai. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.